A dole ne in ji ciwo. Matso su. Haka ne. Amma kuma ai ko a wayarwa an ga lambar ka san dole in ji ciya a. To an shikenan ta furta kare ko? Baka je ba a soyayya dole. Ki dan yi rawa da su haka. Dala. Shegiya. Kawai aka yi ce shegiya. Yi mana, kai baka ce ba a soyayya dole. Tunda ba a soyayya dole. Ni waye dinin nan. Dole in barka. Tunda abinda in ke samu a gunka ko kuma gani kake yi cutar ka nake ko me in ke maka shikenan. Kuma abinda kake bi na kuka faɗa in biya ka. Da. Da goma. A duhu?